danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar AMZ Arewa TV. Kai! Don Allah ina hasta take, don Allah kada ku cutar da ita. Don Allah kada ku cutar da ita. In za ku kashe ni ku kashe ni, amma don Allah kada ku cutar da ita. Ina son ku ƙara tashi. Oga, wallahi Mr. na Oga, no Allah ya hankuri. Bishi. Oga ne? Na ce ka bishi. Ina.